barakatuh. Masu kallo barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da aiki da kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na Muryar Arewa. Sunana Khadeejah Umar Ragada ga kanun labaran wannan makon kamar haka. Ambaliya ta daidaita al'ummomi sama da 60 a jihar Kogi. Sanusi da Sunusi ya sauke dakacin Ganduje. Gwamnan jihar Gombe zai fara biyan mafi karancin albashi na 70,000. An bayyana a wani kotu cewa ba da yawun Buhari aka buga sabbin kuɗaɗe ba. An garkame kwamandan sojojin Najeriya na reshen jihar Kano. 'Yan Najeriya su biya naira miliyan 10 kuɗin aikin hajjin bana, yayin da gwamnatin Tinubu ta ƙara cire tallafin aikin hajjin shekara ta 2025. Ga cikakkun labarin kamar haka. Ambaliyar ta daidaita al'ummomi sama da 60 a ƙaramar hukumar Libaci na jihar Kogi. Da muke tattaunawa da manema labarai, shugaban al'ummar yankin ya ce lamarin ya yi munin gaske, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar Kogi da ta ɗauki mataki don shawo kan ambaliyar. Sanusi da Sunusi ya sauke dagacin Ganduje. Yanzu haka Sanusi da Sunusi ya aika da takardar cire Alhaji Sani dagacin garin Ganduje da ke karamar hukumar dawakin tofa a jihar Kano, inda tuni ya aika da wakili domin maye gurbinsa. Gwamnan jihar Gombe zai fara biyan mafi karancin albashi na 70,000 a watan Oktoba, kuma har da ma'aikatan ƙananan hukumomi a cikin tsarin, daga Hajji Shehu. An bayyana a wani kotu cewa ba da yawun Buhari aka buga sabbin kuɗaɗe ba. Ba da yawun Buhari aka buga sabbin kuɗaɗe ba, Enisili ya yi gaban kansa ne, kamar yadda tsohon mataimakin shugaban bankin CBN Edward Adamu ya bayyana wa kotu. An garkame kwamandan sojojin Najeriya na reshen jihar Kano bisa zargin karkatar da shinkafar da aka bayar a rabawa sojoji da kuma sayar da kayan aikin sojoji, ciki har da motocinsu. Kwamandan na 3 Brigade da ke Kano, Brigadier Janar M.A. Sadiq, yanzu haka yana tsare a Abuja. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labarin wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku ga maimacin kanun labarin kamar haka. Ambaliya ta daidaita al'ummomi sama da 60 a jihar Kogi. Sanusi da Sunusi ya sauke dakacin Ganduje. Gwamnan jihar Gombe zai fara biyan mafi karancin albashi na 70,000. An bayyana a wani kotu cewa ba da yawun Buhari aka buga sabbin kuɗaɗe ba. An garkame kwamandan sojojin Najeriya na reshen jihar Kano. 'Yan Najeriya su biya naira miliyan 10 kuɗin aikin hajjin bana, yayin da gwamnatin Tinubu ta ƙara cire tallafin aikin hajjin shekara ta 2025. Ku sai kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadeejah Umar.